amma matukar kina da rai baki makara ba inji Allah. La taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe kauna daga rahmar Allah. Inna Allah lalle Allah ya gafiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su inji Allah madaukakin sarki. Ba zunubin da Allah ba zai gafarta ba. Ita kanta shirkar inda baki riga kin mutu ba, kina da rai, akwai chance Allah zai gafarta miki da kika tuba. Inda matsala take shine ki bari har ki mutu baki tuba ba. Kina nan bini-bini da dan lulubinki da ƙarya, kina gidan bokaye. Kina nan bini-bini duk wani boka da shiga Abuja nan kin san shi, kin biyo kawaye. Wallahi shi wannan malamin in yi aiki an gama, ƙwarai da gaske mana an gama mana tun da ya riga ya kai kyauta. Me yasa wanda ba gama ba? Kamar yankan wuka imani ki aka yi ki wallahi, ba wani yankan wuka ƙarya yake. Kina da rai, kina da chance na tuba da gyarawa. Sai Allah ce innahu lalle shi Allah huwal ghafurur rahim, shine mai gafara mai jin kai. Ana rama irin wannan albishir din Allah ya mana a suratul furqan. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر